Marafa Record. Saho da ƙaunar juna aure ne tukwicin ƙauna an ɗaura Muhammad ango Zainabu gimbiyarsa amarya. Burin so da ƙaunar juna aure ne tukwicin ƙauna an ɗaura Muhammad ango Zainabu gimbiyarsa amarya. Mai sararin samaniya Allah ni kai zan kira. San kira ni'imarsa ta sauka gunkowa ta zarci guda tara. Yazbi na ta roƙo ƙona rabbi ka haskake kirji na sawa kar ta haska in wake ango da shi da amarya. So shi ne silar haɗuwar ƙauna mai tambaya. Don haɗuwar ganin farko so ya shiga zuciya. Yau ya zama silar aure ƙauna ta kewaya. Yau burin ku ya cika kun shiga lalle za ku kulle kyaure. Kun yi zaman lumana sunnar manzo yanzu za ku kuraya. Burin so da ƙaunar juna aure ne tukwicin ƙauna an ɗaura Muhammad ango Zainabu gimbiyarsa amarya. Farko sallama zan yi dangi in kunjiya. SB Shamsu ta ne fatan kun wani lafiya. Yaro oga Muhammad ango taka lafiya. Yau ka zarce gori ko a cikin tsaron ka ba sa jama. Ka zama garkuwa ka kula da haƙi na uwar gida da amarya. Burin so da ƙaunar juna aure ne tukwicin ƙauna an ɗaura Muhammad ango Zainabu gimbiyarsa amarya. Yau ranar biki shagali dangi murna suke. Kowa ya yi fes da gari sai annuri yake. Naga ana ta manyan baki sai kadira suke. Taro ya yi taro wanga biki na gidanmu masha Allah. Kowa ya ci ya sha an ke cire ni kwarya ta bi kwarya. Burin so da ƙaunar juna aure ne tukwicin ƙauna an ɗaura Muhammad ango Zainabu gimbiyarsa amarya. SB ne. Burin so da ƙaunar juna aure ne tukwicin ƙauna an ɗaura Muhammad ya zama ango Zainabunsa amarya. Muhammad sai ka yaɗa mara domin zaki kake. Ko a cikin gari na Kano ma ashe sarki kake. Na ji ana yaba ma kai sahun giwa kake. Ka zarce duhun makiya kayo nisan da ba sa cimma. Sai a gani a kyale domin kai ka zama iccen danya. Burin so da ƙaunar juna aure ne tukwicin ƙauna an ɗaura Muhammad ango Zainabu gimbiyarsa amarya. Zainabu kin yi dace ango mai kirki yake. Kowa ya yi shaidar halayensa daban suke. Yau ya zama naki kin zama tasha sanda ke.